A yau ne muka samu rahoton yadda wasu 'yan bindiga suka kashe wasu 'yan sanda. Wasu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa ne sun sace jami'an 'yan sandan Najeriya a ƙaramar hukumar Ikoro a jihar Ogun. Majiyoyin sun bayyana cewa 'yan sandan sun taho ne daga Lagos zuwa Ogun don yin wani bincike, amma maharan suka tare su a hanya da tsakar rana suka yi awon gaba da su. Kakakin 'yan sandar jihar Ogun Abimbola Oyeyemi ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya kuma ce jami'ansu sun fara farautar maharan don ceto waɗanda aka sace. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin, kuma yadda 'yan bindigan suka farwa 'yan sandan, har kuma yadda 'yan bindigan suka ƙara samun damar yin awon gaba da 'yan sanda. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tashar tamu, muna so dan Allah da ku danna mana subscribe da ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Wasu 'yan bindiga sun sace jami'an rundunar 'yan sanda uku a Wasimmi, karamar hukumar Ikoro ta jihar Ogun. Kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta rahoto cewa an sace waɗanda abin da ya faru da su ne da rana ɗaka, kuma sun ziyarci jihar Ogun ne daga Zone 2 Onikan Lagos don bincike. Majiyoyi sun ce 'yan sanda sun gabatar da kansu a ofishin 'yan sanda a Wasimmi kafin suka tafi inda za su yi aikin. An sace 'yan sandan da sufetan Oladipo Olayemi ke yi wa jagoranci da misalin karfe 2:30 na rana. Wakilin majiyar Legit Hausa ya tattaro cewa wani direban motar haya da ya dauko 'yan sandan a motarsa ya sha da kyar. Jami'an 'yan sanda na jihar karkashin DPO a Ikoro sun fara farautar maharan da suka sace jami'an. Mai magana da yawun 'yan sandar jihar Ogun wato Abimbola Oyeyemi ya tabbatar da cewa mutanen, amma ya ce ɗan sanda ɗaya kawai aka sace. Ya ce, muna bin sahun masu garkuwa da mutanen, kana tunanin za mu yi shiru ne, za mu kamo su mu kuma ceto waɗanda abin ya shafa. Wa'innan dai su ne iya takaitattun rahotannin da muka samu nasarar haɗo muku su a daidai wannan lokacin. Na wurin, wai tarkace.